Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na dausayin sunayen Allah, inda muke magana game da sunayen Allah, muke fidda ma'anonansu, muke fidda yadda za a bauta ma Allah da su da kuma muhimmancin sanin sunayen Allah. Wannan shine shiri na hudu. A shiri na uku mun yi magana game da wasu ka'idodi da za su sa ka san sunayen Allah jumlatan. Saboda muhimmancin wa'annan ka'idodin za mu ƙara sharhi da bayani game da su a cikin wannan shirin. A shiri na gaba kuma za mu ɗauki sunan Allah Allahu mu yi magana game da shi. Cikin abu da yake nuna muhimmancin sunayen Allah shine sanin wa'annan ka'idodi da muka ce a dunkule, kamar sanin cewa sunayen Allah dukkanin su kyawawa ne. Babu wani sunan cikin mafi kyawu ne, babu wani suna cikin sunayen Allah da mafi kyawu ba. Kowanne mafi kyawu ne a wannan babin, a wannan fanni. Sunayenmu suna da ma'anona, amma in ka ɗauki sunan Allah, ma'anar da sunanka yake da, to a wannan babin sunan Allah da yake da ma'ana irin wannan to shine mafi kyawu akan sunan ɗan adam. Don shi sunayen Allah wanda suke keɓance da Allah ba a saka ma wani su sai wasu sunaye da aka yadda a saka, wa'inda yake ko da an yadda wani na da wannan sifat, to siffar ta Allah ta fi kammala, ta fi cika, don haka sunan ya fi cika, ya fi kammala ga Allah. Duk wanda aka samu wani suna wanda yake sunan mai kyau ne, to ana mai fata ne, ana mai fata ya samu wannan abin da a cikin wannan sunan na kyawu. Amma shi Allah, in duk sunan da ya saka makan shi, to yana da wannan siffat, kai matuƙa kai gaya ga wannan siffat. Cikin abin da muka faɗi game da sunayen Allah, mun ce sunayen Allah ba su da adadi, babu wanda ya san iyakarsu. Ya shahara ga bakin mutane sunayen Allah 99 ne, sunayen Allah ba 99 ba ne. Allah kaɗai ya san iyakar sunayen shi. Annabi sassan ya koya muna addu'a, ya ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ya Allah, ina roƙonka da kowane suna da annaka da ka sauka suwa a cikin littafinka, ko ka sanar da wani bawanka, ko ka keɓanta da sani ne cikin ilmul gaibi. Don haka akwai sunaye wanda babu wanda ya san suna Allah. Don haka ba mu san iyakar sunayen Allah ba, iyaka muna amfani da waɗanda muke da su a Ƙur'ani da hadisai. Abu na gaba game ƙa'idodi game da sunayen Allah shine sunayen Allah tauƙifiya ne. An ce tauƙifiya, ba wanda isa ya raɗa ma Allah wani suna. Fa'idar sanin haka shine in wani ya baka wani zikiri da wani ya kaza ka tambayi wani malami ya kaza sunan Allah ne, in yace bai cikin Qur'ani bai cikin hadisi, to ba sunan Allah bane wanda zamu iya rada mai. Don haka ba a zuwa a ga suna yayi kyawu a rada ma mutum. A shirin da ya gabata na ba da misali da wasu hallakubba da aka rada ma mutane da ake ganin sun ƙara kammala su. A ce wani ya kai doctor, wani ya kai malam, ko da aka haifai ba malam bane, daga baya ya zama malam, ya zama doctor, ya zama professor, wani ya zama his excellency, wani ya zama distinguished senator, wani ya zama waye. Duk waɗannan sunayen ƙara ci gaba suka yi, sai aka ƙara musu wannan sunayen. Shi Allah sunaye ne ba a raɗa mai wani suna a ce mun samu wani suna mai kyawu ya kamata mu kira Allah da shi. Dukkanin sunayen Allah tauƙifiya ne. Don haka duk wanda ya baka sunaye sai ka binciki malamai, wannan yana cikin Qur'ani, wannan yana cikin hadisi. Ka'ida ta gaba game da sunayen Allah da ya kamata mu sani shine akwai wannan hadisin da ya zo walillahi al-asma'ul husna wanda yake cikin sunan Tirmidhi, hadisin Abu Huraira. Hadisin bai inganta ba. Shi ya zo da sunayen Allah da farkon su Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, har zuwa ya ƙare da Ar-Rashidu da As-Sabu. Wannan hadisin bai inganta ba. Na farko ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bane, wasu tabi'ai ne suka tsaya suka yi ijtihadi suka samar da wannan. Don haka cikin wa'annan akwai sunayen da ba sunayen Allah bane. Saboda me? Saboda ba su zo cikin Qur'ani ba, ba su zo cikin hadisi ba. Kamar al-muntaqimu, inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ce shi mai intikami ne daga mujrimai. Kamar ar-rashidu, bai zo ko ina da cewa sunan Allah bane a cikin Qur'ani ko cikin hadisai. Kamar as-saburu, kamar al-baqi, duk wa'annan ba su zo sun inganta sunayen Allah ba. Wannan ka'ida ce da ya kamata a sani. Ina ake samun sunayen Allah a cikin Qur'ani da hadisai? Akwai malamai magabata da na yanzu da suka yi rubutu akan wannan da za a samu a littafansu. Akwai malamin mu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin littafi ne Al-Qawaidul Muthla, ya kirga wasu sunaye da suka inganta a cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamin mu Sheikh Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badar, shi ma yana da fi'u asma'illahil husna. Anan zaka samu sunayen Allah da suka inganta, amma cikin wancan hadisin ba su inganta ba.
ba, akwai ingantattu su ne mafi yawa, amma tsarin cewa sunan Allah 99 ne na farko Allahu na ƙarshe as-sabur wannan bai inganta ba. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.